Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirri da za ku haɗa maganin sanyi. Masu fama da matsalolin sanyi, ƙaiƙayin jiki ne, fitar farin ruwa ne daga babban mutum namiji ko mace, bushewar gaba ne a wajen mata, ƙarancin ni'ima, ƙarancin sha'awa maza da mata. To duk ga wannan hanya da za ku yi amfani da ita, wanda in dai kun yi amfani da ita da yawa ma sun gwada, wanda wasu ma sun san wannan sirrin da zan faɗa domin mun kawo shi a baya. Kuma mukan kawo sirri ne idan mun ga yanda yake da tasiri da yanda mutane suka yaba, mukan ƙara sabunta wannan bidiyo din domin ya zamana me mutane sun ƙara fa'idantuwa, domin mai bi wanda ya kalle shi a baya wani bai kalle shi sai yanzu da mu ɗora zai kalla. To shine muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan sirrin, da wanda za a ke amfani da wasu sinadarai wanda in dai an yi amfani da su to da yardan Allah matsalolin sanyi za su na raguwa a hankali har su rabu da mutum. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da shin kana buƙatar samun labarai da dumudumin su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu dauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano? To kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka, sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka, sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka kirkire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan maganin sanyi, matsalolin sanyi maza da mata, mun faɗi matsaloli kamar irin su ƙaiƙayin jiki, ƙarancin sha'awa, bushewar gaba, ƙarancin ni'ima ga mata, da kuma wasu matsaloli na sanyi da duk ma matsalolin sanyi da mutum ya sani a jiki. Sanyin na ƙashi ne, sanyin na fata ne, sanyin mara ne, sanyin gaɓoɓi ne da suke kama ciwon gaɓoɓi haka, da duk nau'in sanyi in dai mutum ya yi amfani da wannan sinadaran zai samu sauƙi kuma zai samu waraka ba tare da ya sha wata wahala ba. Cikin abubuwan da za a yi amfani da su, abubuwa ne guda 3 zuwa guda 4. Na farko akwai tafarnuwa, amma tafarnuwan nan ana so a nemi ɗanyar tafarnuwa. Haka nemi tafarnuwa sai a nemi citta, ita ma cittan nan ana so a nemi ɗanya. Sai a nemi kurkur, turmeric. Kurkur wannan abin da mutane da mata ake garin shi suke sawa a fuska, to shi sai a nemi shi ɗanyen shi wanda ba a yanyanka ba, ɗanyen shi. Sannan sai a nemi kanumfari. Waɗannan abubuwan guda 4 da muka faɗa su ne za a yi amfani da su. Yanda za a yi shine za a samu kurkur ɗin nan, za a samu tafarnuwan nan, za a samu cittan nan, za a samu kanumfarin nan, sai a samu a yanyanka waɗannan abubuwan guda 3. Kurkur, citta, tafarnuwa, sai a yanyanka su ƙanana, in aka yanyanka su ƙanana sai zamana sai a wanke su sosai, sai a samu gora ta ruwa kamar ta fawo haka, sai a zuba su a ciki. Na san zai zamana sun yi ƙasa,
sai kuma a zuba ruwa, a cika ta da ruwa sai a rufe ta. In aka cika ta da ruwa sai a rufe, sai a ajiye shi. In aka ajiye shi washe gari sai a jijjiga shi, wani washe garin a jijjiga shi, wani washe garin har sai yayi kwana 3. In yayi kwana 3 a jiken nan 24 hours 72 hours ake cewa ko, to in yayi wannan awoyi 73 nan a ciki, to sai a fito da shi, sai a bude, sai a tace ruwan. Ana shan kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma, kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma. Idan ruwan ya ragu sai ki ƙara wani ruwan akai. In ruwan ya ragu sai ki ƙara wani ruwan akai. Kina sha kullum ki sha fa da yamma, safe da yamma. Insha Allah in dai kina sha zaki ga fitsarin ki yana canjawa, kina yawan fitsari, ma'ana me, ruwan datti kina cire shi a jikinki. Wanda in dai kina yin wannan, to da yardan Allah zaki ga duk matsalolin sanyi, zaka ga duk matsalolin sanyi sun fita a tare da kai ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.